تجاني نسي فاطمة يوسف عائشة علي آدم مريم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هدى للمتقين أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم ذكرنا من القرآن ما نفعل من القرآن ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا اللهم أصلح لنا ديننا الذي جعل الحياة زيادة لنا خير والموت راحة لنا من كل شر اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأنزل البركة والسكينة والاستقرار في بلادنا وسائر بلاد المسلمين اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وآخر دعوانا عن الحمد لله يا نعم ما سوسوكا وبنجي تبارك وتعالى يسن يا مصر البركة kuma jagoron al'umma na kware Allah ka haskaka rayuwarsu ka sare mana su su zama jafiya girma hakimi Allah ya kara lafiya Allah ya kara lafiya Allah ya kara lafiya Allah ka biya dukkan bukatu dukkan waɗanda suka halarci wannan sauka amma duk lokacin da aka saka ni kuma sai wani uzuri ya zo ya gilma bana samu ya zo na halarci wannan taro saboda ni a wannan makaranta kusan zan ce ni ma makaranta ta ce domin na zauna a wannan unguwa tun 1987 har zuwa wajen 1992 na zauna a wannan unguwa tun wannan makaranta ma ba ta haɓaka kamar yadda take yanzu ba kuma bana mantawa da makota a wannan lokaci su kamar su ɗan sarari su Alhaji Kabiru su Alhaji Tafida su Dr. Umar Abdullahi da dai sauransu wanda suke da keshin wannan unguwa Allah ya ji ɗansu Allah ya musu rahama wanda kuma suka rage su kuma Allah ya ja da kwana saboda haka wannan makaranta bayan zamana unguwar to kuma yanzu ga shi dan kwana
rikina shi ma yana zaune a wannan unguwa wato shine Abdulhamid Inuwa shi ma yanzu mazaunin wannan unguwa ne da irin waɗannan makarantu na islamiyya da wajibin cewa lalle ne mu fito mu rika taimaka musu kuma mu sa ido akan abin da suke yi kuma mu taimakawa malaman su da suke kai kawo suke tuntiri akan su ga cewa lalle waɗannan dalibai sun yi wannan karatu a matsayin mu na musulmi wannan ya zama wajibi akan mu ba wai sai mun ga dama ko kuma abin da muke so bane shine abu na farko da ya kamata mu sauke domin tarbiyya Allah ne ya dora mana ita ta tarbiyyar da mata yaran mu wannan wajibi ne akan mu ko babu tarbiyyar da tafi alqur'ani ne girma duk wata tarbiyya daga nan take saboda haka wannan hidima da ake yi ya zama mana wajibi kuma dukkan mu ya kamata mu fito mu rika taimakawa irin waɗannan makarantu wanda dama suke taimakawa Allah ubangiji ya saka musu da alheri wanda kuma suke da niyya to Allah ya basu iko sannan ina godewa shugabannin wannan makaranta saboda wannan makaranta bayan waɗannan shekaru da na lissafa inda ni ma na zo na tarar da ita ne amma a duba lokacin tun 1987 har zuwa yau to gashi Allah ya albarkace ta har ta yadu ta yi rassa wanda yake ba ma a nan sadu mai nake ba har a waɗansu unguwanni na kusa da nesa ta yadu har tana da rassa guda biyar to wannan hakika abin alfahari ne kuma ina addu'a Allah ubangiji ya waɗanda suka asasa wannan makaranta Allah ya saka musu alheri kuma shi Sheikh Nasir Allah ya taimake shi kuma Allah ya saka masa da alheri irin wannan hidima da duniya duk waɗannan shekarun ba kasala ba gajiya ake yi kullum abinda ake yi kenan muna fata ɗan baya wanda za su taso kuma wanda suke tasowa ya kamata su koyi da irin wannan tarbiyya don shi kansa jajircewa a kan abinda kake yi da abinda kake yi na alheri kullum a zo a same ka a kansa wannan ba ƙaramin al'amari ba ne a matsayin mu na musulmi Allah ubangiji mana jagora Allah ubangiji ya sada mu da alherai na irin wannan majalisi Allah ya karɓa addu'o'in mu duk da aka yi a wannan zama yau Allah ubangiji ya sa duka abubuwa da suke damun wannan ƙasa tamu Allah ya mana magani Allah ya mana maganin su jama'a mulki addu'a ba wani abu yanzu da ya rage mana illa addu'a ba waye mu bane ba dabarar mu bace abinda za mu fara yi da ɗan bashi ne mai addu'a in ya so daga nan kuma sai a biyo da waɗansu abubuwa na kulawa da ƙwazo da himma amma addu'a ita ce tushe to Allah ya karɓa mana Allah ya ba mu lafiya zama lafiya.